rahmatullahi wa barakatuh. Shin aboki, ka san hanyar da zaka hana ana shiga ma application bakatatan? Ma'ana abin da nake nufi, misali wayanka ta kowa da kowa ne wanda abokananka suna karɓa da kowa da kowa. So mutum yana daman da zai shiga kowane kalan application a wayanka saboda ya san security ka. So wannan hanyar da zan nuna mana hanya ce wanda za ta baka dama ka sa security ba tare da kuma da pin number ko tomfirin ba, ko za ka sa security wanda mutum bai da dama da zai iya shiga kowane kalan application da yake wayanka sai kai kaso kuma ko kai zaka bude mai, saboda ko da ka bashi wayanka zai shiga, idan ma ya shiga application din sai dai application din ya dawo da shi ya nuna mai kamar application din baya yi, kamar application ne mai matsala. So dan ganin wannan hanyar da zaka sa wannan wayar takan settings din nan, ka biyo ni har karshen wannan bidiyon. So kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Real Faruk Tech, ka danna alamar subscribe sannan ka danna alamar karrawa ka zaɓa hakan shine zai bada amma da zarar mun sauke sabon bidiyo a sanar da kai. So abinda za mu yi, zaka je cikin Play Store naka, ka je ka ɗauko application mai suna Android Micro Draw. So shi zaka je ka ɗauko, so kuma zan ajiye link ɗin a ƙasan description wanda kawai zaka zanna wannan link din domin ya kai ka direct izo Play Store domin ka dauko wannan application din. So kana shiga bayan ka sauke wannan application din, bayan ka install nashi a cikin Play Store, fuskar da zai fara kama ta farko wannan fuskar ce. So abinda zaka yi, idan zaka tsaya ka karanta waɗannan bayanan yana da matukar amfani ka tsaya ka karanta, saboda application din ba magana yake a iya kan, ko in ce ba amfanin sa iya kowai na wannan sawa application naka tsaro bane, yana da amfani da yawa wanda kawai sai ka shiga zaka gani. So ka ja kamar haka, ka zo ka sa good, sai ka dan jira ya bude, saboda so application ne na kyauta. Zaka ga tallika, ina yawan gaya akan cewa application na kyauta zaka ga tallika ana sawa. So abinda zaka je ka danna wajen template. So idan ka danna wajen template sai ka zo kai search. Idan ka zo don searching sai ka yi allowed bara keyboard su fito, sai ka rubuta the lock na rufewa kenan, the lock father za ka yi searching kamar haka, bara mu jira ya bude. So kana yin satin zai bayyana ma fuska kamar haka, sai ka zo ka danna, kana dannawa abin da zai kama wannan fuskar. So zaka ga ƙasa ta ƙarshe wajen bangaren dama akwai wani dan abu mai plus da dan layi a jikinsa, wannan dan abin kaɗan. So ka danna shi, kana danna shi kamar ni na dama application is already setting, na riga na seta. Zaka ga ya ce the micro name already exit, sai in danna okay. So sai kai back, kai ma bayan ka je ka ba wannan application din dama ta nan wajen, sai kai back. So idan kai back sai ka ƙara dawo wajen da aka sa micro a ƙasar nan, kana zuwa wajen micro zaka ga wajen da aka sa the lock father nan kenan, zaka ga wajen da aka sa the lock father. So bayan ka shigo wajen the lock father sai ka danna shi kamar haka, kana danna zaka ga wajen nan na sama wannan mai ja din nan wanda aka sa application launch, sai ka danna na farko, zaɓin farko, sai ka ƙara danna okay, ka danna okay. Kana danna okay zai ce ma please wait, getting list of application naka kenan yake yi. Zaka jira ya nemo ma list of application ɗinka, ya danganta da yawan application ɗinka searching ɗin da zai yi kenan, domin ya nemo ma sai ka zaɓi application ɗin da zaka yi ticket a kansa. Bari ya nemo mana. So kamar yadda kuka gani a nan wajen, za ku ga mafi yawanci gaba ɗaya na sa musu ticket gaba ɗaya application ɗin nawan. Bari in kasa domin in samu wani kamar gallery na hoto, to na sami shi ma ticket. So sai in zo in danna okay. Ina danna okay, zaka ga wani zaɓi a nan wajen ƙasa, gashi nan wannan abin ya ɗan tare shi dai na ticket na ƙasa can ƙarshe shi ma ɓangaren dama, sai ka je ka danna wannan ticket ɗin, gashi nan. So bayan ka danna zai kama talla kamar haka, kamar yadda aka saba. Kun sani application na kyauta da na ce muku yana talla, amma sai kai skipping, zaka iya fita ma tun da yanzu ka kunna ka danna ticket. To yanzu bara mu nemo application din da muka sa mai wannan ticket din, kamar gallery wannan hoto, ka gashi nan yayi back. So bara mu nemo WhatsApp, zaka ga back yake zai dawo da kai, kana shiga zai dawo da kai, nuna ma ba allowed, ka gani. So na TikTok yake shi ma, bara mu shiga, kun gani gashi nan sai dai ya fito, kun gani ba zai shiga ba, ina daddannawa ba zai shiga ba, sai dai ya fito. To wannan shine hanyar da zaka sa wa application ɗinka lock, kowane kana application ne wanda ba wanda yake da damar da zai shiga ma cikin application ko ya ga hotunan da suke cikin wayanka. Balle mutum in ya gani ya ce ma wani cire min security,
ba ma security kasa ba, mutum in ya zo duk yadda zai yi sai dai ya haƙura ya dama da wannan waya, zai ɗauka wannan application ɗin naka ya ɓaci, alhalin kai kuma kai kasa a banka. So bayan kuma ka sami haka, hanyar da za ka yi ka cire kuma sai ka je ka nemo application ɗin. So sai ka nemo application ɗin micro draw ɗin, za mu shige kamar haka. So muna shiga kamar haka, abinda za ka yi domin ka kashe ko sai ka danna haka, ka danna wannan ɗin ticket ɗin, ka danna shi bara ya shigo da mu ciki. Yawwa yanzu kana kahewa, yanzu bara ka ga in je na shiga cikin wasu, na kai wannan ticket ɗin, ba za ka gani yanzu wasu ka ga bai bag da ni ba, alamu zai shiga kenan. So da zarar ka shiga cikin whatsapp ɗinka shi kenan, za ka yi kana gama sai ka koma domin ka je ka sa mai wannan kwaɗan, ko kana zuwa tun da ka riga ka yi ticket ɗinsu. Yanzu abin da za ka yi, ko in ka dawo in kana so ka ƙara maidawa, abin da za ka yi ko wannan ticket ɗin wannan wajen kawai za ka zo domin ka ƙara sawa, ka ƙara kunna, kana kunna ko successful, ka dawo da shi yadda yake, ba wanda isa ya shiga ma. Ka gani cikin sauƙi ba tare da ka sa wani nombobi ba ko wani code ba, ka samu asset na kulle duk wani application ɗinka, ba wanda yake da damar shiga. So kada ka manta, idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mu alamar like, sannan ka share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. Kada ka manta kai subscribe.